Ga makaranan wayo ga makara. To ga igiya nan ga idan. Ga igiya nan ga nan. Kai kutuba banka. Kai bulle. Dan tsage ta wallahi ina fada da bai dan. Ba da ai bata je ba. Dan buro ubakin. Igiya ta zo? Ta zo. Yazo ya rike ta rike. Yazo ga makarana. Ga makarana. Kaga daure jikin da kayan ka to da wuyu. daure jikin ka ya kai Daure jikinka mu dawo. To da wuyun nan. Da ku je karshe. To da kayan fa. Babba. Shayi ma. Kwana wancan da wannan. Wait. Ka daura cikin ka kam. Kuma ka rike ta kuma. Daure jikin ka Ka rike ta ko ka biyo cikin gidan. Ka daure? Kakkare da igiyar. Kai ya da igiyar rinka yana kama cikin gidan yana saka mako ne. Rike sosai baban kwana da zai yoka. Ka rike? Kai ba jan ka zami ba. Kwalewa za ka dinga yi akwai matattakala a gefe. Akwai wanda har sai ka wannan da ka takarar da ta kare. Ka rika kalmar shahada. Ki gurin mai kai ba saka baka. Ka tawo mana da wuyu. Ka ka ajiye mai sun kafin shegiya. Ina sa kanka. Tawo da wuyu. Ina da wasu mutane akwai ta wulan kana ba nan. Tawo da wuyun nan. Wallahi sai da ko. Ai a jawo shi kawai a jawo shi. Rike sosai a wayar ka dauko wulan taka taran nan. Wallahi ku jawo shi. Bai so wallahi ne komai ba saboda cin ciki. Yawwa daga takawa yau gurin bai haka. Aba bulle. Ka dinga yi kana kalmar shahada. Bulle ko ko kake sha ai bai kamata. Ka dinga yi kana kalmar shahada. Kana kalmar shahada. Ko ko kake sha. Ka dinga yi. Ja dai ja. Ja kalmar shahada. Kalmar shahada. Kalmar shahada. Kalmar shahada. Ja kalmar shahada mana. Huta! Ku janyo shi ai tana cikin kalmar shahada. Janyo shi. Kalmar shahada. Wallahi zan bayar da kan kalmar shahada. To mun da mashi. Kai kalmar shahada ko mu bayar da. Mujahidi. To baba. To dan baba. Wasu su kama can. Zai fito. Ai a cikin shi. To dan baba. Wallahi ga kasu ni da gani. Bulle. Ana ta kai ya mahallinsa. Takalmin shi ya koma. Bulle ka ga rayuwa. Wai ku janye shi mana. Koma ba ya fita. Dogo. Ku janye shi dinka. Dan Allah ya fita kawai ya fita kawai ya fita. Sorry bulle. Dago. Ku janye mai mana ba zan iya daga ba ne ku janye shi. Ku janye shi dai kawai. Kuma da dan guro ba shege. Kada Allah normal yake da wannan Ku ja shi. Ku ja shi a. Wai daura masa igiyar. Rabu da shi kawai a janye. Ai wancan kasa.